Gata.
सखरमा यार रसूल अल्लाह सोमी की कसम मन गाता बाबा अबू बकर गाता अब्बास गाता सही दिल वारा तन तन मोमन सल्लमा सही वर मुदज के मुदरम मम्मी कामा दकनं अल अमरार मोमन सखरमा यार रसूल अल्लाह सोमी की कसम मन गाता wallahi babu wanda ya kaiki ni dai tawassuli dake ai hasan da husain da amzan ka anga manzo allah bai na gai da fatima yar manzo marana gai she da kakar ki ummul bai sai na gai da abai sannan na hada da ummul ki sai na gai da majiki sarki ya da bai ki sai na gai da ki uwa ga sharifai fatima sannan sarran allah sharifai na gai da fatima yar manza ya sayyidana na assalamu alaiki ta baki kini wanda sallama a gare ki mun san matsayinmu ba ya kai mu cikin fadarki na naki ma da izzi wallan mu shigo mu gai da ki dan manza da kan ushriya sannan maganar ta a hankali ba ta daga murya ba ta wasa da ibada ga ta da aikin Allah Allah ne ya yoti ya dan wani sirri ya baki babu mai irin sa na nake kadai ne naki matsayin ki daban ne wallahi babu wanda ya kaiki ni dai tawassuli dake ai hasan da husain da abdan ka amma wajari ai na gari da fatima yar matsayi matsayi